Alhamdulillah, wannan shine wanda ya lashe musabaka ta Ganduje Foundation wadda aka gabatar a Ido. Ba an ba ku bane wai domin ku zo ku shigo addinin musulunci. Dama can na tambaye ku. An bakanta muku ne wajen shiga addinin musulunci. Duka kuka ce da kun shigo addinin musulunci ne domin ra'ayin kanku. Domin kuma lokaci ya yi. Allah ya kawo ku wannan lokaci. Da za ku shiga addinin musulunci saboda wannan kuɗi da za a ba ku. Wannan ita ce motar da mai girma gwamna Ganduje ya ba wanda ya yi nasara tare da kujerar maka da scholarship continue discussion kamar yadda ake gani ga ta nan ga magauta na duk gasu nan da wannan kujera duk gashi nan gashi nan dai Allah ya mai ɗaukaka yanzu gashi nan sai gadin kayan shi ake gaba ɗaya. Bari in ɗora shi.